Da alama dai tsugunna bata kare ba a bangaren jam'iyyar ADC, domin kuwa a wannan rana ta 15 ga watan 6 2026 kotun da ke sauraron karar da aka shigar a gabanta ta umarci hukumar zaɓe ta ƙasa INEC da ta soke registration wato na jam'iyyar ADC, wanda hakan na nuni da cewa har yanzu akwai babban kalubale a gaban jam'iyyar ADC, kuma muddin aka soke registration na jam'iyyar zai kasance ba ta da wata manufa ko kuma amfani ko kuma tasirin ma shiga zaben shekarar 2027. Ta yi dai wannan su ne kusan kalubale da mafi yawan mutane suka hanga da kuma su Peter Obi da kuma Kwankwaso suka fice daga cikin jam'iyyar ADC. Yanzu haka dai kotun ta umarci hukumar zabe ta ƙasa INEC ne ta soke registration na jam'iyyar ADC tare da jam'iyyar wato wasu jam'iyyu guda 4, wanda hakan ke nufin cewa idan aka soke registration din nasu ba za su shiga tsarin zaben shekarar 2027 ba. Da sanata David Mark dai shi ke jagorantar bangaren jam'iyyar ta ADC da kuma Atiku Abubakar da Rotimi Amechi za su fito takarar shugabancin ƙasa ƙarƙashin ta, kuma a yau ne hukumar wato ko kuma ita jam'iyyar ta ADC ta sanar da Rotimi Amechi a matsayin wanda zai yi wa Atiku Abubakar mataimaki. Sai dai jim kaɗan bayan bayyana sunan Rotimi Amechin, ita kuma kotun ta fitar da wannan sanarwa ta ƙoƙarin a soke rijista na jam'iyyar ADC. Me kuke tsammanin zai faru muddin aka tabbatar da soke jam'iyyar ta ADC wa rijistar nata?